To fa, a yanzu waɗansu rahotanni da ke fitowa daga manyan jaridun da ke faɗin duniya sun bayyana cewa shahararren ɗan ƙwallon ƙafa nan Cristiano Ronaldo yana shirin yin ritaya daga harkar ƙwallon ƙafa baki ɗaya akan wani dalili da ya bayyana wanda yake da alaƙa da ahalinsa. Wannan rahoto ya kasance rahoto ne na jarida, baya nufin goyon bayan wani ko wata ko adawa da wani ko wata, face da yunkurin tabbatar da abubuwan da suke faruwa akan kalaman da babban dan ƙwallon ƙafar Cristiano Ronaldo ya bayyana akan yunkurinsa na yin ritaya tare da ajiye taka leda gaba ɗaya a tarihin rayuwarsa. Shahararren dan ƙwallon kuma fitaccen mai taka leda Cristiano Ronaldo, wanda a halin yanzu yake aiwatar da buga ƙwallonsa a babban kulob ɗin da ke cikin ƙasar Saudiya, Al Nassr, ya bayyana cewa nan da kowane lokaci, watanni ko shekaru kaɗan masu zuwa zai yi ritaya tare da ajiye takalmansa daga buga ƙwallon ƙafa, a wani yunkuri da ya ayyana shi da dalilin iyali, wanda ya bayyana cewa yana buƙatar ya bawa iyalansa lokacinsa fiye da yadda suke samu a yanzu. Shahararren ɗan ƙwallon ya bayyana haka ne kamar yadda waɗansu manya-manyan ƙungiyoyin na kafafen watsa labarai da kuma ƙungiyoyin wasanni suka bayyana haka, waɗanda ke tarayyar Turai. Cristiano Ronaldo, wanda a halin yanzu yake buga ƙungiyar Al Nassr a cikin ƙasar Saudiya, ya sha bayyanawa a karo da dama a baya cewa iyalansa shine ginshiƙin rayuwarsa, saboda haka a kowane lokaci yanzu zai iya ritaya daga harkar ƙwallon ƙafa domin baiwa iyalansa cikakken lokacin da suke bukata nashi. Dan wasan Cristiano an bayyana shi da cewa ya jima ya ɗauki shekaru yana taka leda tun a lokacin ƙuruciya, yayin da a yanzu ya shiga cikin sahun manyan mashahuran 'yan wasa a faɗin duniya. Rahotanni sun bayyana cewa Cristiano ya ce yana so ya kasance tare da iyalinsa domin baiwa yaransa tarbiyya, sannan ya kasance a kusa da matarsa Georgina. Cristiano ya bayyana cewa bayan dogon lokaci da ya kasance yana dako a cikin manya-manyan club tare da fita domin samun kwarewa da kuma horo a cikin wasu manya-manyan club da ya taka wa leda a baya. Masana wasanni dai a halin yanzu sun bayyana cewa idan Cristiano Ronaldo ya ritaya daga harkar ƙwallon ƙafa a wannan lokaci, zai ajiye wani babban tarihi wanda ba zai taɓa gogewa ba a tarihin rayuwar wasanni. An bayyana ritaya bakurin dan ƙwallon ƙafar a matsayin wani babban ƙalubale wanda zai nuna babban gibi a harkar wasanni da kuma ƙwallon ƙafa, inda aka bayyana Cristiano Ronaldo a cikin manya-manya daga cikin jerin zakakuran 'yan wasa fitattu waɗanda ba su da yawa, wanda aka bayyana su cewa sun kasance masu hazaƙa kuma sun taka muhimmiyar rawa a gidajensu, sannan kuma sun bada muhimmiyar gudunmawa a club waɗanda suke cikin mabambantan ƙasashe a faɗin duniya. An bayyana Cristiano Ronaldo a matsayin wani babban ambasada wanda yake a fannin dagewa da kuma horo a harkar ƙwallon ƙafa. Sai dai har zuwa wannan lokaci an bayyana cewa babu sanarwa kai tsaye daga bakin Cristiano Ronaldo ko kuma bakin club ɗin da yake takawa wasa a halin yanzu. Sai dai an bayyana cewa biyo bayan kalaman da ɗan wasan ya sha furtawa da kuma nanatawa a baya, hakan yana nufin cewa ɗan wasan a halin yanzu yana mai da hankali gurin kula da iyalinsa da kuma mai ɗakinsa, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Wannan rahoto ya kasance rahoto na jarida, baya nufin goyon bayan wani ko wata ko adawa da wata ƙungiya, face ƙarin haske akan cikakkun bayanan da rahotanni da suka fito daga bakin ɗan wasan Cristiano Ronaldo akan yunƙurinsa na yin ritaya daga harkar ƙwallon ƙafa domin baiwa iyalinsa cikakken lokacinsa.